Gwamnatin Jihar Kano ta ayyana dokar ta ɓaci a fannin ilimi a jihar domin samar da tsari da kyakkyawar makoma mai inganci ga al'umma. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da harkar ilimi ke samun koma baya, lamarin da gwamnatin jihar ta ɗauki wannan mataki domin inganta fannin. Da yake ƙaddamar da dokar a fadar gwamnatin jihar Kano, gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da cewa harkar ilimi na da matuƙar muhimmanci ga al'umma. Hakan ya sa gwamnatin tasa ta ɗauki wannan mataki domin samar da kyakkyawan tsari a fannin da zai ciyar da jihar gaba. Za mu gyara ajujuwan makarantun gwamnati na ƙananan hukumomi 44 da ke faɗin jihar Kano. Za mu gina sabbin ɗakunan ɗaukar karatu a makarantun gwamnati tare da samar musu da kujerun zama, in ji Abba Kabir. Gwamnan ya ƙara da cewa bisa la'akari da yadda makarantun firamare da na sakandire na jihar Kano suka lalace, ya zama wajibi gwamnatinsu ta baiwa ɓangaren ilimi muhimmanci. Da yake jawabi tun da farko, ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 a jam'iyyar NPP, injiniya Rabi Musa Kwankwaso, ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta ƙara mayar da hankali wajen inganta harkar ilimi domin samarwa al'ummar jihar kyakkyawar makoma. Wakilinmu na fadar gwamnatin Kano ya rawaito cewa yayin ƙaddamar da dokar ta ɓaci a kan ilimi, gwamnan jihar injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da biyan malaman wucin gadi na BESDA takardarsu a matsayin cikakkun ma'aikatan gwamnati.